Assalamu alaikum warahmatullahi, barka da wannan lokaci. A wannan bidiyon Allah yadda zamu amsa tambayoyinmu game da withdrawal da kuma yadda mutum ya kamata ya ƙirƙiri PayPal account ɗin. Duk da wasu sun ce suna da PayPal account, to amma bari in shiga gurin ka gani. Mun shiga nan shine gashin inda aka ce withdraw money. Bari in yi baya ka gani. Nan saman nan gashi nan ne masa alama, nan ne inda za mu taɓa. In muka taɓa shi gashi ya nuna mana withdraw money. Abin da suka ce minimum withdrawal shine $10, to kaga na kai har dala 10. To ya withdrawal din zai kasance shine Allah ya zan maka bayani. Abin da ake so shine kowace ƙasa za ga akwai payment method da suke sa musu. To mu da ke mu 'yan Najeriya ne, kai sun sa mana za mu yi withdrawal ta PayPal. Sai dai matsalar dan kana da PayPal account wanda kawai ka je Play Store ka sauke PayPal, ka saka Gmail ɗinka da sauran abubuwa ya buɗe maka, wannan baya ba da dama a yi receiving ɗin kuɗi, sai dai sending. To kaga ta ina za ka yi sending ɗin abin da za ka yi, ta ina za ka yi sending ɗin abin da za ka iya, ba za ka iya receiving ɗin shi ba. Kaga kenan ita abu ɗaya take yi, kaga ba ta da wani ma'ana. Da normal PayPal account na Najeriya za ka iya receiving kuma kai sending ɗin kuɗi. To ina da na shirya zama na bidiyo yadda ake ƙirƙirar PayPal UAE. Duk da wasu ma suna da PayPal UAE ɗin, amma idan suka sauke shi a Play Store ko kuma suka je suka sauke app a Play Store suka yi login ɗin account ɗinsu, ana buƙatar wasu bayanai. To shi ma zan yi mana bayani. Ba kawai daga ƙirƙirar PayPal account kawai za ka je ka sauke app a Play Store ka login ɗin account ɗinka ba. Wannan zai nuna musu cewa lallai fa kai ba a wannan UAE ɗin kake ba, United Arab Emirates kenan. Na Dubai ne, ka gane, wanda ake ƙirƙira na Dubai ne, ko kuma UK wanda za ga sai an saka VPN da sauransu. To wannan shine, kada ka ce wai dan kana da PayPal account na kowace ƙasa zai iya aiki. Ba kowane PayPal account ne dan ka buɗe shi yake da aiki ba, kuma na sauran ƙasashen waje shi ma dan an buɗe ba kawai za ka je ka sauke app ɗin a Play Store kai login ɗin account ɗinka ba. A website ɗin za ka riƙa login, kuma in ma da yiwuwa za ka iya amfani da VPN. Ya zama na duk lokacin da za ka hau kana hawa da VPN saboda location, saboda su sabobinsu da waye abu ne wanda yake worldwide. Kuma shi ba zai yiwu ma a ce idan ka saka kuɗinka a cikin PayPal account kuma kai tsaye za ka cire shi zuwa Nigerian account ɗinka ba. Shi ma nan idan ka saka akwai wata hanya ita ma da ake bi. Ba wai kawai dan ka saka shi a PayPal kuma shikenan kuɗi sun zama naka ba. Akwai PayPal account ɗin da ina da ita yanzu, ina da dala 2, a lokacin ina da wajen dala nawa na sa mata ne. To amma dai har yanzu da akwai raguwar daloli na wa'anda sun ki fita. Bari mu shiga dan nuna maka wasu abu wa'anda ya kamata ka yi, wa'anda mutane suna buƙatar ƙarin bayani kafin mu zo withdrawal. Nan gurin bari in yo back. Nan gurin in ka shiga bari ka gani, shi ma nan yana ƙara wa mutane samun su ga ya ƙaru. Nan ɗin nan kaga duka na gama, kuma kaga duka nan gurin receive duka na karɓa. To kai ma za ka shigo duk sai ka yi receive. Duk wanda ka gama shi sai ka yi receive, sai ka taɓa receive zai fito. Sai missions wannan na tsakiyar shi ma sai ka shige shi. In ka shige shi shi ma sai ga abin da suke bukata na daily, ka gani daily taxes. To a yau dai kaga ban yi komai ba zan ce, ko kuma yanzu na fara. Kai ma za ka shiga ka yi. Sai wajen invitation wanda shi ma na nuna wa mutane yadda ake yi, za ka shiga. In ka shiga sai ka taɓa nan invite now, sai ka yi copy haka. Ka yi copy ɗin link ɗinka, duk wanda ka tura mishi ya register za su baka wa'annan abubuwan da suka alƙawarta. To ni kuma kaga adadin abin da na samu a ciki. Wasu sun yi register amma ba sa yi, shine ma dalilin da yasa nake ƙara yin wannan bidiyon. Idan za ka yi playing ɗin game ɗin, nan inda aka ce start now shine za ka taɓa shi kamar haka. Ko wa'anda suka ce energy su ya ƙare, ko in ce live, ana ba wa mutum dama ya buga wannan game ɗin sau 20, rago kuma sai ya kalli bidiyo. To shi ma bidiyon zan nuna ma yadda za ka kalla. Idan kai haka, wannan abin shi ake so ka kashe. Saboda haka bari mu je mu kashe shi yanzu. Yauwa, to kaga na yi maganinsa. To wani in ya ga haka kansa zai kulle, ya rasa ya zai harbo shi wannan abin. Bari mu ƙarar da namu energy nawa gaba ɗaya mu gani.
to fa shi kuma wannan ba a so a taɓa, ba a so wannan, ba a son wannan ya mutu, iya wannan ake so ya mutu. Amma shi kuma wannan abin shi in ka taɓa shi shine wannan zai kama da wuta, to iya wannan ake so ya mutu. To ya za a bar mu gwada buge shi mu gani? Zan saita shi ya sama, amma in dai ɗan wasan ya je ya taɓa wannan abin shi kuma sai ya mutu, shine rikicin. Shi kuma kaga live ɗin yana ta ƙarewa. To sun wutar da mu ma daga wancan ɗin. To shi ma wannan kaga mun yi maganin shi. Na kusan ƙarar da energy. Kawai a yi ta ƙare ba. Yauwa saman nan zan harbi wannan abin. Iye shi ɗin da ba a so ya mutu shi ya mutu. Bari mu sake gwada. Kawai a yi ta ƙare ba. Ba a so ya mutu kuma ya mutu kuma an wuce. Kawai ba. Na rotse shi. Bari in gwada ta can. Yauwa na yi nasara. So saura yi 10, ɗan jira kaɗan mu gani wannan yi 10. Saura yi 8, bari in ƙara shi, ɗan jira kaɗan. Na taɓa shi ya mutu. Wani mai gaba saura yi 7, ɗan jira kaɗan mu gani. To shi wannan mata ina za a iya buge wannan. Iye yi ɗaya. Na yi ƙoƙari. Bari mu gama. Kana gama bugewa za su baka dama ka kalli bidiyo. Wannan ma na gama da babansa. Shirgi na mazge shi. Biyun zan harba shi ba sai na rage shi. Iye. In dai ta taɓa shi sai an mutu. Haka zan ce da kai sama. 0 da alamun fa ba na kai labari ba. To na ƙarar da energy na in ka kula saman nan gurin. Gashi nan 0 out of 20. Na ƙarar da energy gaba ɗaya. Idan ina so in ƙara kawai zan zo nan ne in kalli talla. Za su ƙara mini live wannan abu za su ƙara mini guda 10. Kawai zan koma zan ƙara yi. Shine. To in dai ka kalla za su ƙara maka energy guda 10. To an suka ƙara ma energy guda 10 za ka ci gaba da playing. Live ko energy duk ɗaya ne. To wannan dai shine game da wannan bidiyon. Idan kana da tambaya za ka iya ajiye min ita a comment section. Da abin da ba gane ba game da wannan app ɗin sai ka ajiye mini tambaya a comment section. Wannan dai shine in Allah ya yarda ina nan da bidiyo zan ɗora mana yadda ake ƙirƙirar PayPal account da ma yadda ake cire kuɗin daga PayPal account. Saboda wajen step nawa za mu bi wajen cire wannan kuɗi gaskiya yana ɗaukar step saboda dan ka sa kuɗinka a PayPal to kuma nan za ka yi aikin saka shi a dollar account, daga dollar account zuwa kuma naira account ɗinka, to daga naira account kuma shine sai ya ƙara shi zuwa aljihunka. Wannan dai shine, na gode, sai anjima.